akwai wani kira da ake da na kalangu, buɗe zanin ki ma diga, buɗe zanin ki in gani, ganga gagan gagan ganga gaga, kuma ya ta buɗe zanin jahila wayan ce buɗe zanin ki ma diga kuma wai ta buɗe. Wata waka ne fa naji kwanan nan ta shigo, na matso na matso na matso wai sun matsu, ina so ne wace irin matsuwa ce. Na ba ku labarin wata mata muna yara, mun taso firamare za a je gidan mu a break, shi ma abokina za a gidansa a break, wallahi muka je uwar haka ba a gwada lokaci 11:30 mun je gidansu za a break, matan nan ta dafa doya da manja aka sa yaji, ina shigo ta ce fita maye ba za ka ci ba, na ce la ila, ina kallon manjan nan ga albasa yana kanshi wallahi abun nan ya tsaya min a rai, na ce Allah kaga an je gidan mu an ci na gidan mu, ni na zo ta ka san musibar da ta zo yanzu Allah rama ba a san haihuwa, sai ka ji wani wai shi a dole bature bakin banza bakin wofi, haihuwa unguwar rimi you know malam yaron nan biyu kaga yana doro dan munafuka ko in ce mai munafiki dan ba ruwan uwarsa, wai yara biyu sun ishe shi, just baby da bamboy sai sun hana ka bacci. Wata kuma saboda masifa ba ita ce za ta sa takalmin kashin ba, yaro ne za ta siyo wa takalmi mai kuka, sai ta zo inda maza suke, yaron fa na kafadarta, amma wallahi in ta zo inda maza suke sai ta sauke yaron, da an sauke ya kaji yaron takalmin shi na kuka, watsitsi watsi watsitsi watsi watsitsi watsi. To kai kaji watsitsi ai dole ka waigo